Da alama ana gagarumin shagali a bisa ga sabuwar Umar Shareef mai suna Dadi. A duk inda ka zagaya a arewacin Najeriya yanzu magana bara ake yi. Ta yadda ba wai iya abin da zai baku mamaki har da sarki Nuhu da sauran su Nura Aminuwa sauran 'yan kanin baki daya. Duk inda ka zagaya a social media irin su TikTok, Twitter, Instagram a yanzu abin da yake ta trending kenan. Wannan waka dai tabbas kan abin yana ta daɗa ta'azzara bisa ga masoya da suke daɗa bibiyar waƙar da suna Dadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma sauran barkamu da suka kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo wanda zai kyautu in mana kuwan kasancewa ka cikin wannan tashar albarka suna alƙawari 24. Ka dauke ka tawa wannan suka ina ka wani shawar da mun samu sabbin shirye mu. To ba ta bata lokaci bare jarumin fasihi haziki wanda ya shiga fannin waƙe soyayya wato Umar Shareef ya karanta wato wallafa sabon bidiyon sa wance sabon hotunan sa cikin shafin sa na Instagram. Wanda haka yana bayyana cewa duk lokacin da Umar Shareef ya saki ana yi wallafa sabon hoto a shafin sa na Instagram alamun da tabbas zai fitar da sabuwar waka ko kuma sabon fim. To a wannan lokaci dai ba kalar ko na kalar hoto iski ba wato tana ne dauke da manyan jarumai na kayan baki daya irin su Nura Aminuwa da su Bashir Sani Bashir da kuma Bashir mai shadda da sauran dai jarumai. Wannan ya ƙara nunawa cewa wato Umar Shareef jarumi ne wanda ya bambanci da kowane jarumai. Hakan ya nuna cewa tabbas Umar Shareef da Nura Aminuwa akwai alaka ta jini duba da babu wani jarumin da za ga suna tashi a lokaci daya ko wance shi sanadiyar kariyar wancan kuma a halin yanzu har yanzu suna tare. Babu shakka kan Umar Shareef ya zama zakarin gwaji ko wance shakundum duba da yadda abubuwan yake ta ta'azzara a halin yanzu duk inda ka zaga maganar waƙarsa ake da suna Dadi. Sannan mai sauraro me zaka yi cewa ga wannan waƙa ta suna Dadi? A yanzu dai duk wannan bashi da wannan sabuwar waƙa mai suna Dadi ya kamata a ce ya mallaki wannan ko wance ya garzaya shafin Umar Shareef mai suna Umar Shareef channel domin sauki wannan sabuwar waƙa. Kai sauraro duka nan ƙarshen shirin namu alƙalin tafiya alfahari da ku. Sannan ku daga ku ga mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu. A halin da za su ji wannan waka dai har yanzu ba su wallafa ranar da za su fita ba. Wato da alamun yana cewa ba iya waka za a saki ba har da bidiyon ta za a saki gabaki daya. Duba da a duk inda ka zaga irin surayya da sauransu 'yan Kano duk wanda ka bude shafin sa zai wahala ba ka ci da wannan sabuwar waka ta Umar Shareef da suna Dadi ba. Sai mai sawo ka manta kuma na sharin domin mabiya waƙoƙin soyayya su ji ko wance su gani domin su sauki wannan sabuwar waka tasu da suna Dadi a cikin wayoyin su hannu. To mai sawo duka anan ƙarshen shirin namu yanzu ƙarshe alkhairi ta tafi kuma alfahari da kusa da ku.